sufaha amwalakum. Ubangiji ya ce ayyuhal auliya, ya ku mujibintan lamarin marayu, kar ku danka dukiyarku wato a hannun wawaye wa'anda suke ba su da ahaliyatul ada, shine almubazzirina, masu almubazzaranci minar rijali wanda sa'i wasu biya na mazaje da mata, wasu biyani da kuma kananan yara. Ba za a danka dukiya a hannunsu ba wajen juya ta in safihai ne. Shi safihi hajaru ake sa masa takunkumi wajen tafi da dukiya dan bai san yadda ake mai da taro sisi ba. Tun daga lokacin da yaro ya zama mumayyiz, yana iya tantancewa, yana gane bambanci tsakanin murmushi da ɗaura fuska. Ba kuwa ne ke gane wanda, sai ya gane wanda, ya gane bambanci tsakanin dakuwa, imbola da kuma jinjina, a yi masa mai kan kwakiya. Sannan ya gane bambanci tsakanin taro da sisi. Sannan ya ji daɗi in an ci riba, ya ji rashin daɗi in an faɗi. To wannan ya kama hanyar fahimtar abin da ake so, to sai a fara jarraba shi a harkar dukiya. Amma wawa almubazzari, wannan ba za a daga dukiya a hannunsa ba. Idan ya siyo abu naira 1000, to sai ya maza su ya sai da shi 900 wajen ya rufe yan kasuwa ciniki. Wannan take kamata a sa masa takunkumi, mahaukaci ne, wawa ne, lalata dukiya zai yi. Ita dukiya kamar kwakwalwa ce a jikin dan adam, ita ce take sarrafa komai na rayuwa. Shi yasa ubangiji ko umarni zai yi da a taimaki addini a jihadi, sai ya fara gabatar da dukiya kafin ya faɗi rai, da muhimmancin da take da shi. Kun zai karku sanya dukiyarku a hannun wawaye, ai amwalahu allati fi aidikum, ai dukiyarsu da take hannunku. Wadai fadilal auliyai, an yi idafar ta dukiyar zuwa waliyan yaran, da an na haifi tasarrufihim, dan tana cikin ikonsu wajen tasarrufi, su za su juya ta, su sabata juya ta, da abinda za su yi su za su yi. Da haka sai Allah ya ambace ta dukiyarsu. Wakila wata faɗar aka ce na hayun likulli ahadin, hani ne ga kowane mutum, an ya ta'ammada ila ma khawwalahu Allahu min al-mali, ya gangancin abinda Allah ya danka a hannunsa na amana na dukiya, fa yudiyahu imra'atahu, ya dauka ya danka wa matarsa wa auladahu da 'ya'yansa, ya ce su je su tasarrufi, sun bai yanzuru ila ma fi aidihim, sannan ko ya dinga kallon abin da yake hannunsu. Sun suka lalata, suka fatattaka, to kuma abin da yake hannunsu zai ne kokarin ya za a iya karbe. To kar mutum yi wannan. Ita dukiyar allati ja'ala Allahu lakum qiyaman aw qiyaman, in kiyaman ne masdaru kama ne, in kiyaman ne jam'u kima, to ya sanya ta a hannunku, wato kiyaman, abinda da shi kuke wato auna abubuwa ko rayuwa ku take tsayawa da ita, ko kuma al'amura da shi kuke aunawa, ku yi wannan kima, ku yi wannan kima, ku yi wannan kima. Warzuquhum fiha, ku arzuta su daga ciki, ma'ana shine adimuhum minha, ku ciyar da su daga cikin wannan dukiyar. Waksuhum, ku tufatar da su. Wa qulu lahum qawlan ma'rufan, sannan ku dinga gaya musu magana wacce take ma'rufiya, kyakkyawa. Ai jamilan tadibu bihi qulubuhum, magana take kyakkyawa wadda zukatansu za ta yi daɗi. Wa yaqtadihi shar'u, kuma shari'a ta yadda da wannan kalmar da za a faɗa. Ba kalma za ka faɗa ba ce musu daɗi wadda shari'a ba ta yadda ba, sai wadda shari'a ta yadda kalma ce. Ka an ya kula lahu, kamar ya ce da su mali maluku, dukiya ta ai ta ku ce, har ku damu, dukiya ta ku ce. Aw ya iduhum bi idahim malahum, ko ya musu alkawarin lalle zai ba su dukiyarsu
iza rashidu in suka shiryu suka balaga suka zama rashidai sun san mai da taro sisi sun san daɗin cin riba sun san ciwon faduwa. Sannan sai ubangiji ce wa fitarul yatama ko jarraba marayu, wanda shine ake kiransa itibaru makana wajen masu balaga. Ba a yanzu ba marayu bane, maraya shine wanda ubansa ya mutu yana karami bai balaga ba. In ya balaga ya tashi daga maraya. To wannan Allah ya ambaci cewa marayu wato lura da halin da suke da shi yake kira itibaru makana, lura da halin da suke ciki. Akwai kuma itibaru ma ya kunu, lura da abin da zai zo nan gaba, kamar yadda annabi Nuhu alaihi salam ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Annabi alaihi salam ya ce duk wanda za a haifa a musulunci ake haihuwarsa, amma sai annabi Nuhu ya ce ba wanda za su haifa sai kafiri. To shi yake kira itibaru ma ya kunu, wato lura da abin da in dai sun girma kafircin za su yi. Wannan kuma da can marayu ne, wannan Allah yake nufi, amma a lokacin ba marayu ba ne tunda sun kira aure. Iktabiruhu qabla al-bulughi fi dab'il mali wa husni tasarrufi fihi, ku jarraba su kafin balagar su fi dab'il mali wajen kiyaye dukiya da kuma kyakkyawan tasarrufi a cikinta, da an yi kila ilaihi muqaddimati aqdil bai'i wa shira, a wakilta masa wato somin kulla ciniki, saye da sayarwa. Wani abu da ya shafi irin wannan a fara bashi ana gwada shi a gani. To hatta iza balagun nikaha, in suka isa aure saru ahlan lahu, suka zama sun cancanta su yi aure bil ihtilami ta hanyar wato yin mafarki minal gulami wal jariyati, na ɗa namiji da kuma ya mace. Idan ya mafarki to ya fa balaga, ita ma in ta mafarki ta balaga, ko kuma al'ada ta zo mata. Shi yasa a ka'idar shari'a idan akwai yara maza da mata, to su maza ana ba su wato mayafi baki, mata kuma ana ba su farin mayafi. Kowane ne zai fi saurin fallasuwa. Idan namiji ne yana da mayafi baki, to in yi mafarki mani ya fita a jikinsa ba zai ɓoye ba. Ita kuma mace an ba ta fari, idan al'ada ta zo mata bagatatan bata sani ba, to wannan farin zai fallasa ta, iyayen za su san ta balaga. Idan yaro ya balaga ko yarinya, to dole ne a lokacin mahaifansa su zaunar da shi su ce da shi yau mu da kai mun zama ɗaya. A jiya duk abin da ka faɗa zai zama wasa, mala'ika ba zai rubuta komai a kanka ba, amma yau da kai da mahaifinka da kakanka da kakarka da kowa naka yau inda suke manya kun zama ɗaya. Duk abin da kai rubuta sai shari'a ta sai mala'ika ya rubuta. Daga yau shari'a ta hau kanka, ba ka da ikon da zaka dinga yanke hukunci da kanka kai gaban kanka, sai dai ka kai wa shari'a, ita ce za ta bi maka kadi. Sannan a dinga ɗora shi, ana kulawa da sallarsa da azuminsa, ita ma mace haka. To wannan ake wa yara. Ta ce hanyar mafarki ta bangaren ɗa namiji da ya mace wasu kimali 18 sana ko kuma cikar shekara 18, amma ba a gurin imamu shafi'i ba. Imamu shafi'i shi 15 ishi. Awabil haidi, ko kuma ta hanyar haila, wal hamli ilal jariyati, ko kuma ga ta dau ciki, to na an san ta balaga. Fa in anastum minhu rushdan, idan kuka samu kwanciyar hankali kuka fahimci sun samu shiriya, shine hibzan lil mali, za su iya kiyaye dukiya, fadfa'u ilaihim amwalahu, to ku danka musu dukiyarsu min gaida ta akirin, ba tare da jinkiri ba, inda bulugi yayin balaga. Allazi huwa alwaqtu allazi la yu'tabaru rushdu illa fihi, shine wanda ba a lura da shari'a sai da shi, wato ba a samun
shari'a a yadda mutum rashidi ne sai ya riga ya balaga, to sai a danka musu dukiyarsu. Wala ta'kuluha, kar ku ci dukiyarsu ayyuhal auliya, ko waliyan ko wakilan wayannan marayu, ku ci dukiyarsu israfan, wato da banna, bigairi haƙƙin ba tare da haƙƙi ba, halun aw mafa'ulun lahu a wajen masu nahawu, wa bidaran da kuma gaggawar an yi kabaru akan su girma, wato ai sauri a cinye dukiyarsu kafin su girma, in sun dawo girma sai su tara famfar an yi mugunta, an lalata dukiyarsu. Ai mubadiri ne kibrahum, wanda za a gaggauta girman su kafin su zo. Awali mubadiri tukum kibrahum, ko kuma ku ne za ku yi mubadara girman nasu, ku ga yadda za a yi a cinye dukiyar, an hana wannan. Wa man kana min al-awliya ganiyan, a cikin waliyan wanda ya zama mawadaci, falyasta'fif, to ya kame an akali malil yatimi, wato daga barin cin dukiyar maraya, talabar li ajril akhirati, domin neman ladan lahira. Wa man kana fakiran, wanda kuma waliyin marayin ne, matalauci ne, mabukaci, faliya akul minhu bil ma'ruf, ya ci da ma'arufi, wato da hankali, wanda al'ada in ya ci ba za a ce ya cika wa kai ruwa ba, bai takura kansa ba, bai kuma wuce gona da iri ba. Sai ya ce bai kadar kujirati amalihi, gwargwadon ladan aikinsa, gaira mutu asirin bihi mala, ba tare da ya zama mai nuna fantamawa ta hanyar dukiyar yaran ba, ya dinga ce yana fantama a ɗauka kuɗinsa ne, isai wannan yi wannan yi wannan. Shine wanda Imrul Qais yake cewa walau anna ma as'a li majadin mu'assili wa qad yudriku al majad al mu'assala amsali walakinnani as'a li majadin mu'assalin wa qad yudriku al majad al mu'assala amsali. Shine mu'assil bihi mala, wato yayi takakama, ya fantama ta nuna dukiya ce da shi, hawakin bihi malahu, ko kuma ya daure ta cin dukiyar yaran, ya kuma kiyaye wato tasa dukiyar kai ya taba ta, tokar mutum ya wannan. Falil wali haqqun fi misli rukubi dabbati, shi wali yana da haƙƙi wajen hawa dabba. Idan yaran suna da dawaki ko suna da jakuna ko takarkarai, to waliyinsu zai iya hawa in wata bukata ta same shi. Wa shurbi labanil mawashi, haka shan nonon dabbobi, in aka tatsi nonon akuya ko saniya to zai iya sha. Wa akali tamrin da hili, da kuma cin dabinan, wato kwayar dabino ta itacen dabino. Wa hidimatul khadimi, da kuma hidima ta hadiman da suke kula da dukiyar, zai iya sa su ma su yi masa hidima. Laka akazi dinari wa dirhami, ba kamar karɓar dinari da dirhami ba, illa qardan, sai dai bashi. Amma da zai iya fali akwai bil ma'rufi din nan, ba ana nufin ya ɗebi kuɗin ya dinga ci ba, ya je ya ɗebi kuɗi, ya je ya siyo nama ya kai gidansa, ya ɗebi kuɗi ya siyo masara, ya siyo taliya, ya siyo shinkafa, ba wannan ba. Abinda ake nufi bil ma'rufi shine rikobil dabbar da take ta yaran ce, zai iya hawa ya je wata unguwa da ita, sannan aka tatsi nono a garke zai iya ɗiba isha, sannan in dabino yayi zai ɗiba ici, amma ya dinga ɗiban kuɗi sai banda wannan, illa qardan, sai dai rance. Da abin da ya ɗiba na kuɗin su to rance ne a rubuta, in ya ɗauko ya samu sai ya biya, wallahu alam. Sai ubangiji ya ce fa'iza da fa'atum ilaihim amwalahum, idan kuka tashi ba su dukiyarsu fa ashidu alaihim, to ku kafa shaida akai, annahum qabaduha, su sun karbe ta dafa al-tuhumati, domin kare tuhuma wal husumati da kuma jayayya, wujubi damani, da kuma wajibcin wato biya. sai la yusaddaqul waliyu fi da'awahu daf'a illa bil bayyinati, ba a gaskata wali a wajen da aure ya bawa marayu dukiyarsu sai da shaida.
nan sun ce waliyan biyu ne, akwai al'aminu akwai alwasiyu. Shi wasiyi daman daminun kawai, amma shi al'amin wanda kawai karka aka ba shi amana, to wannan shi ba zamin ba ne. Amma in wani abu ya faru saboda gudun tuhuma ya ce ya ba su, to ba za a yadda ba, sai ya yi rantsuwa cewa na danga musu dukiyarsa a hannunsu. Amma ba haka ba, sai an samu shaida. Shi sallah ya ce ashidu alaihim, ku kafa musu shaida cewa sun karɓi dukiyarsu. Wal amru lin nadabi wal irshadi, umarnin na ladabi ne ko kuma na shiryarwa ne da nusarwa, kada fitina ta biyo baya. Sai ce wa kafa billahi hasiba, ya isa ubangiji a ce shine hasiban, mai kiyayewa, au muhafisiban, ko mai yin hisabi da mutajawizi amma hudda lahu, ga wanda ya tsallake inda aka yi masa iyaka, to ya sari ubangiji yana jiransa, zai masa hisabi akan wannan. Hassun ala mura'ati malil yatimi, wannan ayar tana kwadaitarwa ne a bisa kiyaye dukiyar maraya, wanda zala raddan lima kana alaihi aljahiliyatu min adami tawrisin nisa'i wa sigar. Wannan ayar da za ta zo kuma ta sauka ne domin raddi akan abin da jahiliya take ta rashin bawa mata gado da ƙananan yara. Sai Allah ce lirrijali, na ga mazaje, al'aulad wal aqriba, ƴaƴa da kuma kusanta, nasibun rabo, min mata rakal walidani, daga abin da mahaifa uwa da uba suka bari, wal aqrabu ne da ƴan uwa, wato yayye ko kanne ko baffofi. To maza, yara da manya suna da rabo a cikin dukiyar. Walin nisa'i nasibun, mata su ma suna da rabo, min mata rakal walidani wal aqrabuna, daga cikin abin da mahaifa uwa da uba suka bari ko kuma kusanta, min ma qalla minhu aw kasra, ko mun kankanta sa ko mun yawansa. Nasiban mafrudan, yabo ne abin yankawa, an masa iyaka, muqaddu'an, an yanke bi taslimihi ilaihim, a danka musu shi. Shi yasa suke cewa gado shine mallaka ta dole. Duk wanda ya zo ko ya ce ya bari, ba za a yadda ba, sai dai ya karba sannan ya bayar. Amma ya ce kawai na yi ba sai an bani ba, a'a, wannan mallaka ce ta dole, sai ya karba. Nasiban mafruda, dalilun ala anna al-warisa law arada an nasibi lam yasqud haqquhu, dalili ne akan cewa magaji in ya gauda kai gaban rabansa, lam yasqud haqquhu, haƙƙinsa ba zai faɗi ba, dole sai ya karba. Sai ce wa idza hadara al-ismata ulul qurba, makusanta in suka zo suka halarci rabon gado, littarikati, wato na abin da aka bari na gado, mimman la yarisu, wanda ba shi da gado. Ulul qurba din wanda ba gado tare da shi, amma wanda yake da gado ba da shi ake ba. Waliyatama, da kuma marayu su ma suka zo gurin, an zo an ce rabon gadon wani ake, sai makusanta suka zo, sai marayu suka zo, wal masakinu, sai kuma talaka suka zo. Farzuquhum minhu, to ku arzusu daga ciki, ku dan dau wani abu ku ba su, amma nan an fa soke shi, babu ita. Shay'an qabla al-qismati sadaqata, kafin rabawar sadaka wata da yi ban liqulubihim, da kuma dadada zuciyansu. Wa huwa amru nadabin lil warisina al baligina, al'amari ne na umarni ne na wato mandubanci ga masu gado wanda suke baligai. Aw wujubun awwal al-islami, ko kuma wajibi ne a farkon musulunci. Summa nusikha bi ayatil mawaris, an soke shi da ayoyin rabon gado. Shi wannan abinda kawai ya rage a ita ake magana a yanzu, amma jan malaman shari'a shine tukwici, shi kadai aka bari ko maka, to
za ka iya ɗiban wani aka ba shi tukwici shine daɗaɗa masa a rai cewa yana kuɗi yana da bukata amma ba shi aka ba aka ce kai maka to ɗebo wani abu ka ba shi. Idan wani kayan abinci ne ɗau wani abu ka ba shi. Wannan kawai ya rage, amma banda a dukiyar marayu a ce an zo rabo za a waro wani kaso a ba babu na an soke shi da ayatul mawaris wa damirun min lil maqsumi. Zamirin minhu ya koma kan abin da aka raba, allazi dalla alaihi alqismatu, wanda raban ya nuna shi. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku gaya musu fada wacce take mai daɗi ta shari'a, bistiqlali ma adaitumuhu, wato da abin da kuka ba su, wal itizari ilaihim, da kuma kafa musu hanzari. Idza kana da malu lisigari, idan dukiya ta ƙananan yara ce. Shi karamin yaro baya sadaka, karamin yaro baya zakka, baya sadaka baya kyauta, sai dai zakka ce take hawa kan dukiyar karamin yaro. Ita wato anan abin maganar malamai ce. Na fa bar maganar gadan, na kuma magana kuma dukiyar. Shari'a ba ta yadda yaro yi sadaka da dukiyarsa ba. Shari'a ba ta yadda yaro yi kyauta da dukiyarsa ba ta yadda yaro yi wakafi da dukiyarsa ba. Zakka ce kawai take hawa kan dukiyar yaro. Su Imamu Abu Hanifa sun tafi akan cewa idan mutum ya mutu bai fidda zakka ba kuma bai yi wasiya ba, to ba za a fitar masa ba, a bar shi da Allah ya je game da Allah shi a can. Shi kuma Maliku shi idan ya yi wasiya a fitar, ma bai yi ba a fitar. Ya ce me isa su sai Imamu Abu Hanifa suka ce ita ma zakka ta kalifi ce, kamar yadda sallah takalifi yana buƙatar balaga, yana buƙatar niyya. Sallah sai ka yi niyya, in ka zo kai kabbara kai sallah ba kai niyya sallah kake ba ita bace. Suka ce saboda haka sai wannan. Su kuma Maliku suka ce a'a, dukiya ta bambanta da sauran, akwai haƙƙi akan karan kanta. Ta mahaukaci ma sai an fitar, babu hankali tare da shi. Ta ƙaramin yaro ma sai an fitar. Saboda haka idan mutum ya mutu bai fidda zakka ba, bai yi wasiya ba, a kirga a fitar masa, ko fitar da shi a lahira, ba sai an yi jiran yayi ba. To maganar sai da balaga, maganar sai da niyya babu ita a maganar dukiya. Dan haka ƙaramin yaro ake fitar masa, amma ya dau dukiyarsa a rage ta banda wannan ta hanyar sadaka ko kyauta. Amma in za a ba da miliyan cika teku kyauta, to an yadda a karba a kara a dukiyarsa, amma rage ta ne ba za a ba, amma kara ta shari'a ta yadda a yi wannan. Sauraka idan ƙananan yara wani abu ya same su, babba ba zai alkawari ya ɗauki dukiyarsa sai ya bayar ba a yi, sai mu kiyaye wannan. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. takarkare jami'i ne na takarkari ba san takarkari in kana tafiya a dawa za ga fulanin tashi sun taho da dabbobi, za ga duk sun hau kan shanu. To wannan sa da ake hawa shi da Hausa ake ta takarkari. Sa a dora masa kaya, a sa yara a kai ko manya su hau, to takarkari kenan. Za a hau jaki, za a hau doki, za a hau takarkari. In akwai wannan na marayu za ka iya hawa. da tatsuniya aka je ne, shi sa Hausa ta bace. Ba da wanda yake sauraron tatsuniya sai ya san takarkari yayi. Assalamu alaikum. Allah saka malam da alheri. Allah kiyaye mana lafiyarsa. Barka annabi da alqur'ani. Aga mutumana a sha'anin gadan nan, idan ya zamanto an yana hannun waɗansu, to aka zo raban ya iya kaiwa kotu ta raba musu, ko a gida za a raba saboda kwantar da fitina.
wannan ana magana bayan an riga an raba ne, an danka ta a hannun wanda zai rike amana. Na'am, to shi yake magana. Shi wanda zai rike amana ya iya kaiwa kotu a raba. A sai an raba sannan zai shiga hannunsa. Na'am. Kwarai kuwa sai an raba zai shiga hannunsa. Na'am. Na'am. Wannan tana magana ne wanda abin yake hannunsa an riga an raba an bashi. Na'am. Yana hannunsa ko ya zama amini ko ya zama wasiyi. Na'am. Wasiyi shine wanda mahaifinsa ya kama sunansa. Na'am. Yace ko na mutu duk abin da ya shafi ƴaƴana yana hannunsa. Na'am. To na ya zama wasiyi. Na'am. Shi duk abin da ya shafi marayun ya shafe shi. Dukiyarsu zai kula da ita, lafiyarsu zai kula da ita, tarbiyyarsu zai kula da ita, iliminsu zai kula da shi. Amma wanda ba wannan ba zai kula da wayannan ba, sai dai a haɗa a ware masa wani abu a cikin 'yan uwa, wani a ce to kai ne zaka kula da tarbiyyarsu. Wannan kawai ita ce a gabansa, ya za su yi sallah, ya za su yi azumi, ya za su kula da haƙƙin jama'a, ya za su iya zama da jama'a, wannan shine kaɗai a gabansa. Wani kuma a ce iliminsu, shi zai kula da makarantarsu da irin sana'ar da za a ɗora su, shi kuma iya wannan yake. Wani kuma lafiyarsu, in za a yi musu shayi sai ya sa hannu, ba wanda ya isa a yi musu shayi sai shi. Idan za a yi musu wani aiki a asibiti ko operation, shi kaɗai zai sa hannu akan sannan a yi wannan. To wannan ba wasiyi ba ne, kawai wato an danka amana a nisa dole, so da wahala ɗan adam tafi da shi wahala ce da shi, uba ne zai wannan. Amma in ya ce na danka hannun wani, duk abin da uban zai yi shi ma zai yi. Sannan juya dukiyarsu, wani kuma shi ne zai kula da ita, a dinga bunƙasa ta, ana kaza. Amma wasiyi duk wa'annan gabaki ɗaya suna hannunsa. Amma wanda ba wasiyi ba, akan rarraba nawaye sai dai in wani ya ce zai iya ɗauka shi kaɗai ya duba Allah, to ana iya bar masa. Amma a shari'a rabawa ake. Amma maganar a kai ta kotu da kake yi, wannan idan an mutu an bar dukiya, akwai tsummokarai na kayan sawa, akwai 'yan kwanuka haka, akwai 'yan butoci, irin wayannan da irin sai talabijin haka, da 'yan rediyo haka, da ɗan gadon nama. To irin wayannan sai a zo a samu mai kima, kawai musu kima sai a rarraba. Amma ya zama akwai dukiya maɗuɗiya, akwai ƙasa, gidaje da filaye, to ba wanda zai a gida, sai dai a kaiwa alkali. In an kaiwa alkali ya raba yi komai, zai rubuta kowa nasa a bashi. Wannan takardar ita ce za ta yi amfani a wajen kowace hudda za ka yi. Amma a gida in ka yi, wace takarda za ka bar a yadda da ita? Babu. Su za su yi wannan abun. Sannan su suna da ilimi na rabon gado, sun san ka'idoji da komai da komai. Su za su yi a gama, sannan a biya kotu kudinta na wannan aikin, dole ne a bata. Da wasu ya dauka kamar ba gaskiya ba ne, daidai ne sai an ba su. In baka ba su ba, to yaushe kotun za ta dinga aiki ko yaushe? Wai na aikacen ya tashi ya tafi har gida, ya je ya auna abu ya dawo, waye ba shi kudi a cikin albashinsa an ce ya dauka ne? Sai ba ce dauka albashinsa ba. Dole a yi wannan a bashi abinda zai je yi wannan abin, sannan ya dawo. Kamar shaida ce da Allah yake cewa na tudar ayar mu da yana da ta yi maganar ka a cutatar da katibin wala shahid. Mutum ya tashi daga nan Legas zai je ba da shaida akan wata dukiya, ka ce shi zai biya kudin jirgin samansa, shi zai je kama hotel ya gama ya dawo, ka cuce shi. Kai za ka biya masa kudin jirgin sama da kudin local running da zai shiga mota ya je inda za a, da hotel na zai kwana, da kai za ka ba shi. In ba ka cuce shi. Shari'a filla take yi a wajen irin wayannan abubuwa. To haka ake yi. Sannan shi mai shari'a shi ne ke bin diddigi. Yanzu misali, mutum ya yi wa ɗansa aure, sai saka shi a gida, yana zaune sai uban ya mutu, sai yan suka ce ai wannan gidan na gado ne, to
to sai alkali ne zai warware. In aka je gurin alkali aka kai ƙara, to alkali tambaya zai na dattawa, kira masa dattawa ko a nan nahiyar garin ko wannan ƙauyen me abu yake nufi idan uba ya gina gida ya sa ɗansa ya masa aure, me wannan yake nufi. in suka ce ai in ya gina gida ya sa shi ma'anarsa ya bar masa, mu al'adar mu anan haka ake, shi kenan alƙali zai bar masa gidan. in suka ce a'a mu anan in an gina gida an saka ɗa ana ba shi ne ya zauna lokacin da ya karfi ya gina nasu sai ya fita, to alƙali zai saka shi a cikin gado, wanda shi ake kira urfu. daga cikin ƙa'idojin shari'a akwai Qur'ani, akwai hadisi, akwai kuma ijma'i, akwai kiyasi, akwai kuma urfu. Ana shari'a, ana hukunci da shi. Wayannan su ne abin da ake kulawa da su. Allah ya kiyaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za karatu mana an yi maganar wasi da kuma amini. To shi wasi da amini din sai a dan uwa na jini ko za a iya sai a dan uwa na jini ko za a iya sa a janabi. Ha ba sai dan uwa na jini ba. To duk wanda mutum ya amince da shi ya dan ga amana ƴaƴansa a hannunsa shikenan ya zama wasi. Haka kuma a cikin jama'a da makusanta idan akwai amintacce wanda yake da karfin hali, haka ga zai iya yace zai dauka sai a bar masa. Dan abu ne mai wahala musamman a yanzu da mutane zukatansu suka karye suka sare, ba sa iya son daukan nauyi. Da an mutu sai su dinga jimaman yara da 'ya'ya suna ganin kamar nauyi ne hau kansu ba za su iya ba. Wannan kuskure mutanen yau suke yi, ba daidai ba ne. Amma wanda ba dan wani jini ba ana masa wannan, aka dinga masa sai ya kokari da ke amanar. Sannan me haƙƙin su marayun gurin biyayya ga shi wasiyin ko kuma aminin? Shi aka danka masa ba kiyayewa zai ba. In suka ce ba za su yi masa biyayya ba ai sun yi kuskure. Daman maganan aka ce dukiya ba za su sa baki ba, shi ke kula da ita. Ba za a danka dukiya a ninsu ba sai sun kai ma lokacin da aka jarraba su a ga za su iya juya ta. In sun kai wannan shi kenan kawai sai danka musu dukiya su shi kenan. In suka ja ma suka kai shi kotun sha ku saurara lokaci in yayi sai a bara. Amma in suka tada fitina, tunda yanzu ba lokacin bin Allah ba ne sai wanda Allah ya taimaka, in suka kai wa alkali suka ce su a ba su, to alkali zakan ba wakilin yara shawara ya ce zamani ne yanzu, rabu da su lafiya. In alkalin ma ya kori kara za su kai wani gurin, sun aka je aka ba su kuma su suka jiwo, a ƙarshe ko su lalata duke ko kuma a yi wani abu, haka ake samu. Wannan abin da shari'a ta ajiye shi ne rahama, shi annabi alaihi salam ya zo da shi, amma da duk wanda ya sauka daga wannan yana ganin ya sakandanta ko wani zamani ya zo da wani abu, to wannan lami ne, wato duhu ne da ba shi da iyaka, kuma rami ne da ba shi da iyakar zurfi, in ya fada ba zai fita ba. Mun ga irin wa'annan, akwai wanda ‘ya'yan ɗan uwansa ne shi yake kula da su kaf, duk abin da ya shafi dukiyarsa yana tsaye baya taɓa ko kwabo. Duk abin da zai yi ko sai da wani abu zai sai ya zo ya nemi fatawa guri na, zan yi kaza ya halatta na yi, in ce masa yi, wani mace abu ya halatta kai haka ba haka ake ba. Yana kulawa. Sai mutanen gari suka dinga zuga su, irin wannan zuga ta zamani, ai su ma ba sa tankwasuwa, ai bai kamata a rike musu dukiya ba. Suka tafi suka kai shi gaban alkali. Ana alkali zuwa aka tattauna, ai sun balaga sun yi kaza ce to ya duke suna, aka yi kafa shaidu da komai, aka dinka duk abin da yake nasu ne aka ba su. Suka karba. Daga nan ba inda ake zama sai wanda ya tashi ta wannan kasar turai da
tafi Amerika ina ne a kama hotel a dinga kawo abincin safa na ranar dare, sai kuɗi sun ƙare a dawo a sake ɗiba. Kankace mai wannan kowane ya zama fafaratan shi kenan, dama abin da zai bai ba kenan wannan. Shi yasa bin shari'a shine daidai. Yanzu ko shine ya yi nasa ya fidda haƙƙinsa ya bayar, ya yi waƙafi, to yaran zamani ce ba su yi da waƙafin ba, su sai dai a ba su wannan waƙafin su sayar su ƙara a cikin dukiyarsu. To shi ma wata illa ce da cuta da ta samu mutane wanda iyayen nasu sun cutatar da su, a gobe da kiyama kuma sai sun yi shari'a da su. In suka yi karar su gaban Allah, wannan karar sai ta tsaya, domin shi yi wakafinsa da kansa. Wa'anda aka ce ba ma za a raban gadon ba sai min ba da wasiyyatin yusi biha audain, bayan wasiyya da ko gado, in ba a fitar da wa'annan biyun ba to aka raba gadon, in akwai su to gadon bai yi daidai ba, kamar su ce kawai tunda suna da iko shi za su yi. To da ka irin abubuwan akwai abin kulawa, sai a dinga ba yara tarbiyya don su dinga sanin Allah, su dinga sanin dukiya, albarka ake so ta yi. In Allah ya mata albarka shi kenan sai ta haɓaka. Assalamu alaikum. Yanzu ana da safi an faɗi gadon nama a daga masa. Gadon nama. Gadon nama shine dungun kuturwa to. Na da ne, da gadon da ai kamar wannan yake kawai, ba wani dan ado ta wane ne, yanda masu yanka nama suke yi da, irin sa ake sawa a sashen fada ko a sa bargo ko a saka katifa irin ta yayi ta yar gata, ita ce ake sa katifar ta rimi. To wannan shine gadon nama, ko kuma a samu gadon bono irin mai wayan nan ga sunan. To irin su wannan a gida ma sai a zo a hada a musu kima sai a raba, wato fitina za ta tashi. Kuma kaga wannan na 'ya'ya su ta da hatsaniya, an sami irin wannan, an raba gado. Ita mata aure Allah ya faɗi cewa tana da sumuni in mijinta yana da 'ya'ya, an ba shi da 'ya'ya tana da rubu'i 1/4, yana da 'ya'ya tana da 1/8. Yana da 'yan aka raba, sai aka waye gari ita na ta raban sumunin ya fi da 'ya'yan, so da suna da yawa. Sai hatsaniya ta tashi, wani ce shi ba zai taba yadda ubansa ya bar gado wata mace haka koren wanda aure ne ya haɗa su tafi shi samu. To kaga wannan bayan da za a yi, tama mutum ya kuskura ya ce zai yi wani abu na wata maslaha, to fa zai fada garari. An sha samun wanda suka yi irin wannan, su ce sun yi maslaha a zo a gabce na matar, shi a ƙara masa mai tada fitinar. To an sha yi, amma fa ana gamawa to hawa abinda mai yawan ne yake karewa fa sai a gidan mahaukata, haukacewa aiki. Ko yau ne gwada ya gani, Allah ya yanke shi ya fi Allah maslaha, bari zai ga inda zai kare. Kuma za a kai shi asibitin mahaukatan duk duniyar na wala ba zai warke ba, don ba hauka ba ne, wannan fushin Allah ne, sai in fushin ne ya sauka kwar. Ko da ka a kiyaye wannan abin, ba abu mai hadarinsa. Shi ne wanda annabar sai ya addu'a, wanda ya addu'a wato take mai ban tsoro akan wanda ya raban gado da jahilci ko san zuciya. Ya hadari ne da shi sosai, ko Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Allah ya saka da alheri. Da tsawon wannan yake tambaya yake cewa dangane da balaga, idan mutum ya yi mafarki, da zangan mafarkin shine ya zama baligi, ko kuma mafarkin da yake nuna tabbas cewa ya balaga? Mafarkin ne yake nuna tabbas sun balagar, ko ka kawai da idan ne mafarkin shi kenan sai a ce ya balaga? Ai ban gane ba.
ai to so ake sayan baro-baro ne in aka ce mafarki ana nufin ya kwanta ya mafarkin da mani zai fito shi ne ma'anar ihtilam ai wanda wannan mafarki sai ya wanka saboda shi don ya mafarki kuran yana fitsari ya tashi ya ganshi ya zama jabgaro ina ruwan shari'a da wannan ai ba irin saki ne ya mafarki ya fitsari ba wannan ake magana ba ya mafarki yana shan ruwa ba shi ake magana ba ya mafarki yana cin nama ba shi ake magana ya mafarki yana tashi sama duk ba shi ya mafarki ɗa namiji da ya mace kuma ya farka a gamani ya fita to yana yin wannan ya balaga kura shi yake nufi Allah ya saka da alheri. Na je ibn Ashir ma yana ce au bi maniyin au bi imbati sha'ar au bi samani asharatin haulan zahar ko gashi ya fito masa da an ga gashi ya fito masa a haba ya balaga gashi ya fito masa a hamata ya balaga gashi ya fito masa a mara ya balaga su ne in baci sha'ar kenan ya fito shi kenan alamar balaga ce wannan ta mutum cutar da take zamanin ka ta yawa to karka ɗauka baka da ita sai dai ne ban Allah ya raba mu da ita shi sa ga shaula dan fodiyo da ya kalli zamaninsa ya ga masu mulki suna karɓar kyauta in aka ka kyauta aka ba su sai su karɓa ya ga ana tara dawaki saboda zagaye a gari ba don jihadi ba sai firgita ya ce ra'aitu annama asaba gari la ya aduni wannan cutar ta samu wani na ba za ta tsallake ni ba da zalika tawajjatu nahwal mustafa sallallahu alaihi wasallam Allah ne ajidu shifa a hunak ni madina zan tafi wurin annabi alaihi salam wata kila na samu magani a wannan na samu waraka akan wannan to shine wannan waga wala man wada sahabi wada al ma'aribi wa kullibtu fil akhlafi halil akasibi yaquluna ma la yaquluna wa tabahu hawahum ala ushuha min kulli wajibin wa laysa lahum ilmun wa la yasalunahu وأجب كل رأيهم في المذاهب وقد أرحام وأزرام عارفا وآثر أم قرباه جمع الأشائب يتو أكل هدايا الجاهي والفيء والرشا وهود ومزمار وضرب الدبادب to shi ne da ya tashi ya ce sarauta ina ne na hawaye sariban musiri'an na hawaye sariban musiri'an na hawaye sariban musiri'an na hawaye sariban musiri'an